akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Jama'ar manzo Muhammad muka tashi cikin musulunci mai muhibba, muka tashi cikin musulunci mai muhibbar girman daraja ya zarce duka addinai arzikinsa ne akayyo. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Domin sa nema akayyo Adam uba ga dukan al'umma, akayyo mu daban-daban ba ma kama da juna, akayyo mu daban kama ba mayi da juna, harshen mu daban misali Arabic da Hausa arzikinsa ne akayyo. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Ya bashi cikar girma ɗahe Muhammad, ya bashi cikar girma ɗahe Muhammad, ya Rasulillah Habibullah mai kyan siffa arzikinsa ne akayyo. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Dukan komai ya Rasulillahi, domin sa ne komai ya zamo a komai, domin sa ne komai ya zamo a komai, har ma mu ba muka samu muke yin komai arzikinsa ne akayyo. Domin sa akayyo sararin samaniya da doron kasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayyo. Shine mafi kyau, shine mafi kyau, ya zarce kyau a kyawu dahe Muhammad. Kyau in ba na shi ne ba san bai da kyawu, kyau in ba na shi ne ba san bai da kyawu.
domin sa akayo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayo. Alƙiyama domin sa ne Allah ya yi alƙiyama don ya nuna irin matsayi da isar mai girma arzikinsa ne aka yo domin sa aka yo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne aka yo. Min yau san barka mun ƙara samun baiwa don isarsa mun ƙara samun baiwa don isarsa duniya aka samu ayabo ɗahe Muhammad arzikinsa ne aka yo domin sa aka yo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne aka yo. Karo salati gun manzan nan habibi mai daɗin kamshi Musa MGG sahawa nan za mu huta Musa MGG sahawa nan za mu huta a cikin wannan kasidar alhamdulillahi arzikinsa ne aka yo domin sa aka yo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne aka yo. Akayo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayo domin sa akayo sararin samaniya da doron ƙasa tsaf-tsaf arzikinsa ne akayo domin sa akayo sararin samaniya